Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau na zo muku da wani setting wanda zai yi matuƙar birge ku. To wannan wani irin setting ne? Misali kowa ya san da cewa bari in nuna muku kamar haka, bari in shiga Xender na. Gashi na shiga Xender na ga kan waya na ya cika. To kowa ya san da cewa abubuwan da ake yin downloading ɗinsu daga internet. Duk abun da ka san da cewa kana downloading din shi ko application ko videoyi ba za su taɓa shigowa kan memory card ɗinka ba, kawai kan wayanka ne suke. To a cikin wannan video yau zan nuna muku ta yadda za ku seta shi ya dinga shigowa kan memory card ɗinku. Gashi kamar yadda ke gani ga kan wayana ya cika. Yanzu idan zan yi downloading za a ce mun in goge wani abu daga kan wayana tukunna zan iya yin downloading. Amma yanzu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda za ku canja shi zuwa kan memory card ɗinku. Misali yanzu idan ka zo alaman ɗigo-ɗigo ɗin nan kamar haka, gurin Xender nan ka zo gurin setting sai ka zo nan, idan ka canja shi daga nan gurin ba wai cewa abubuwan da kake yin downloading ɗinsu za su dinga zuwa kan memory card ɗinka ba ne. No, wannan a nan cikin Xender nan kawai abubuwan da ake turo ma kan Xender kawai za su shigo kan memory card. To kawai ka biyo ni ciki wannan bidiyon yadda za ka seta wannan abun. To ‘yan uwa, kafin na nuna muku wannan setting ta yadda za ku yi amfani da wannan setting ɗin nan, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu da ku taimaka ku taɓa mar alamar like domin yana bani ƙarfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. To ‘yan uwa, kamar yadda ke gani za mu yi amfani da wannan file manager ɗin nan kamar yadda ke gani. Idan baka da ita kai tsaye za ka samu link ɗinta a description na bidiyon nan. To bayan ka je ka yi downloading ɗinta, bayan ka yi installing ɗinka kan wayanka, kai tsaye za ka zo ka taɓa ta kamar haka. A buɗe ma sai ka zo alaman ɗigo-ɗigo guda uku nan kamar yadda ke gani. Bayan ka zo ɗigo-ɗigo guda uku nan za ka ga alaman setting a ƙasa gashi nan. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa shi, sai ka zo directory settings ɗin nan kamar yadda ke gani gashi nan. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa shi. To bayan ka zo ka taɓa shi sai ka zo ka taɓa alaman download ɗin nan kamar yadda ke gani kamar haka. To bayan ka zo nan za a nuna ma gashi nan wani arrow haka, sai ka zo ka taɓa alaman arrow ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka sake ka taɓa alaman arrow kamar haka. To bayan ya nuna ma fuskan nan, to abinda za ka zo ka yi ga kan waya na nan kuma ga kan memory card ɗina. To yanzu muna son mu canja shi zuwa kan memory card ɗinmu don saboda wayanmu ya cika. To abinda za ka zo ka yi kai tsaye yanzu, kai tsaye za ka zo ka taɓa alaman SD card ɗinan kamar haka. To bayan ka taɓa shi, a nan za ka iya ka ƙirƙira folder ɗinka kamar yadda ke gani, wanda abubuwan da kana son ka yi downloading ɗinsu su dinga shigowa kan folder, ko za ka iya ka zaɓa daga foldodinka na da. To bari ni zan zo in taɓa folder downloading gashi nan kai tsaye kamar haka. To bayan ka taɓa shi za ka ga wata alaman OK a nan gurin ta ƙasa. To da zaran ka taɓa alaman OK na yanzu ya riga ya yi setu kamar yadda ke gani, yanzu ya riga ya zauna. To ‘yan uwa, ta haka ne za ku yi amfani da wannan setting ɗin nan. Na gode, sai kun ji ni a bidiyon gaba. Idan kana da wata tambaya kai tsaye za ka iya ka rubuta mun ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Na gode.